만나는 정보. 예? 아, 그래. Hanya kuɗa ban ba a magana sai azumin muke muna mutuwa ba ka san abin bacin ne ba ga ba tsaro awa kai ma sun fi mu zuwa to kace kuma kuɗa ba taya onata sai tuku da lokacin da biya karato kage sun tattara kuɗi sun ga sun kaiwa shugabanni wai a bayar su ba don su da mun da dawo su ba mu zabe su ba kawai su da su koma saboda haka ne muke bi muna wayarwa da irin ku kai waɗanda suke dauka cewa duk yan siyasa mai gudara ne azzalimai ne wanda ba su san bacincin wanda suka tura su wakilci ba to wanda kuma abin ba haka yake ba to akwai malamai a cikin su masalan addinin islama nagari wadanda suka san haƙƙin talakawan da suka tura su wakilci to dan haka ne muke wayarwa da al'umma irin su honorable Suleiman Abdulrahman Kaus Maila in dararo ana baka kana bayarwa ruwan sama gatan tsirrai koda jambaki da gazal rufin asirin mata tanga mijin baraka jirgin sama mai masoya da yawa tsarinsa yayi daban ba irin nasu o'o bane masu adan doki gaba ado baya tsirara shine zai fito mana takarar sanata a 2023 da dar wai wai shi kausu bane test ko da yake ne kai ka fara bani wai kausu bane wani malamin dan siyasa ne mai kyautar da yake sa mutum kuka to ka ga yana bada mota a ce baka mota shine yake bada tallafi shine yake bada aikin yi kai bugu da ƙari ga tarin ayyuka kamar irin su gyaran hanyoyi gyaran asibitoci gyaran makarantu gyaran masallatai kai da duk wani aiki da zai iso hannun talaka zai iso gun talaka talaka ya san ana aiki kuma ana mulki wannan shine burin honorable Kaus Maila saboda haka nake hana ka kona kuriya idan ka kona wannan kuriya taka ka cuce mu to shikenan ka cuce mu wannan ban ga tsandarin ka ba Kaus Maila Kaus Maila wannan ake cewa waraka shi dai shi dai to dan haka ka ce mana waraka waraka yake yi dan haka waraka audi gari ne kowa ya samu ina jin sa a radio eh kwarin shi ne ne to dan haka ne ya masa kona ba Allah mu dan mu karkar da gurinsa mu dan mu je a ba fa kai kade ba mu je a ka to mu dan karkar da gurinsa kuna Kaus Maila a 2023 domin ceto yankin Kano da Kudu daga hannun kurai Allah sabo ne daga Nura Rabiu mata yace na kalawar hukumar ta kai